Assalamu alayka ya annabin farko da na karshe kafa karfin hasada ko ayi maka kushe mai duhu da haske mai sa gari ya washi mulki alfarma ta ko ina kana shi cika macen halittu kaf shine annabin Allah ba quraishi majinginar halittu silar shi ne kofofin sharri aka toshi assalamu alayka ya ikon ubangiji assalamu alayka ya mai ganin ubangiji assalamu alayka mai zancen ubangiji assalamu alayka mai iya tada mutacce bayan ya koma gun ubangiji assalamu alayka babban bawon ubangiji assalamu alayka farkon halittun ubangiji assalamu alayka muhammadar rasulullahi sai an ganka kafin aga ubangiji duk girman mai girma alfarman shi ne duk matsayin mai matsayi alfarman shi ne duk gwanaye wangwani alfarman shi ne duk malantanka alfarma alfarman shi ne duk bunkasan mulkinka alfarman shi ne duk nasaban mai nasaba alfarman shi ne duk karfi da ikon ka alfarman shi ne duk kalamanka da tausayinka alfarman shi ne kasancewar duniyar da lahirin alfarman shi ne shi fa a kullun yake ganin Allah shi fa a kullun yake tare da Allah shi fa a kullun yake zance da Allah shi fa a kullun ba sa rabuwa da Allah babu abin da ya gabace shi babu abin da zai iya tauye shi babu abin da zai iya sanin shi babu wata kafa ko kofa da zaka iya sanin waye shi shine ke juya wata yanda yake so ya sauko da ita ya komar da ita yanda yake so in ya ga dama ya kira matacce ya zo inda yake so in ya so na kabari ya taso shi ya kara mai shekaru yanda yake so haka bishiya yake kiranta ta zo inda yake so haka yake aikin mala'ika ya je inda yake so kasancewar duniyar haka mahmudi ya so duk masu neman tsira ku zo annabin Allah za mu taso tashin kiyaman ma haka mahmudi ya so tashin kiyaman ma za a yi ta ne a wurin da yake so Allah zai bada ceto ga wanda yake so muhammadar rasulullahi za a bawa shi Allah ke so ya bada aljanna ga wanda yake so Allah yana son abin da yake so tun ba ai alkalamin ba ya gani tun ba ai lauhun ba ya gani tun ba ai lahira ba ya gani tun ba ai duniyan ba ya gani tun ba ai mala'iku ba ya gani tun ba ai kasa ba ya gani tun ba ai saman ba ma ya gani tun ba ai mutuwan ba ma ya gani tun ba ai rayuwan ba ya gani labbaika mai girma mai yawan yin alfarma labbaika mai yawan darajoji da kima labbaika mai gidan Khadija da Fadima labbaika mai ceton mu a ranar kiyama labbaika dan Amina ta kai ne kake da sama kwalde tilo wanda Allah ya tarbiyan shi kwalde tilo wanda Allah ya kwallen shi kwalde tilo wanda ya fi kowa haske kwalde tilo wanda ya fi kowa hasken zuciya da hasken goshi kwalde tilo wanda ya gagar masani ya san shi ba mai yi da iyawa sai kai ya na kusa da Allah ba wanda ya sai taba mana kai idan ana gaban ka ba a ta kowa sai ta kai da baya girman kai sai walwala raha in kai ciwo kuma ya je ya gaida kai babu abin da ya taba sha mai kai komai ya fi shi har da ni da ku da mu da kai azaba ta tabbata wurin da babu kai kaso iyayenka fiye da annabin Allah dan wuta ne kai kaso malamin ka fiye da annabin Allah dan wuta ne kai ka fifita wani akan annabin Allah dan wuta ne kai ka ce baka neman taimakon shi dan wuta ne kai dan imani ba ta cika sai ka so shi fiye da komai har da karan kanka kai Allah na jin kunyan annabin mu sai yasa ko azaba ta zo ba ta taba mu ya muhammadar rasulullahi al'ummar ka babu irin su daban ne zamanin ka babu irin ta daban ne matan ka babu irin su daban ne ƴaƴan ka babu irin su daban ne garin ka babu irin ta daban ne kullun ka ji shi daban ne a daban ma na daban banne muhammadar rasulullahi shine zai kai mu wurin Allah annabin mu shine manzon Allah gwanin mu daban ne shine ke gaisawa da Allah wanda ya rike shi zuciyar shi bata da damuwa bata illa ta ko ina Allah ya cika shi bata da inda Allah ya rage shi Allah ya riga ya cika addinin shi wanda ya fi ka san manzon Allah kawai ka bar shi muhammadar rasulullahi shine babba a halara a fadan Allah in kana neman Allah nemi manzon Allah shine yake da isa wurin Allah Allah bai ta kowa sai ta manzon Allah shi kadai yake iya sa Allah yi shi kuma yake iya sa Allah ya bari da kai muke tutiya har alfahari muna da kai wane bala'i ko nari matattara ya namu farkon fari ya wanda Allah ke mai shiri shine yazo cip da cikakken alkhairi ya na kusa da Allah tun kan ka zo Allah ke ma tari ya dan Aminatu ya banka wa isa ya ce na bari dan Abdalla mai makamai iri iri ya dan Aminatu masoyan daha ina maku fatan alkhairi makiyan daha ina maku fatan sharri duk san wannan ka ban so tai tasiri muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaya yake kauna oho kowa ma bai sani ba gun yaro da tsoho Allah bai fadi ba shi Allah yake so shi Allah ya zaba ban ga kamar sani ba assalamu alayka ya muhammadar rasulullahi a yafe ni mai yawan laifi ne ni sidi na annaban nan ne a kara kula da ni